mun je kwanan nan ga yaran nan mun je Yobe State mun shiga ƙauyuka mataimakin gwamna ya sa aka ɗauki waccan shekarar muka yi shawara a ɗauki masu karantawa su shiga ƙauyuka a koya wa mutane alwala da tsarki da sallah da tauhidi. Aka ɗauki malamai maza da mata ake biyan su suke shiga ƙauyuka suke koyar da sallah. Sai ce malam mu tashi mu shiga ƙauyukan nan ka gani da idanka. Wani gurare ma da muka je mota ta ƙare, kwalta ta ƙare, cikin ƙasa muka shiga a tsaye da motar mu tsallaka kwari mu je mu tarar da islamiyya. Ga mata sun cika, an tura wata ustaziya tana koya musu alkur'ani da tauhidi. Mai musu tambayoyi mu ji karatu ya zauna a cikin daji. Bayan an kai musu ruwa, an kai musu wuta, to a kai musu kuma ilimi wanda za su bauta Allah. To an zo gurin sai aka ga an musu ajujuwa guda biyu na islamiyya ya cika. Sai difci gwamna ya ce to ni zan ƙara musu aji biyu. Da muka shiga mota sai sifikansu yake cewa da Allah a ban mun ajujuwan nan guda biyu ni zan yi. Yanzu ma a faɗi nawa za a kashe, yanzu nan ba da kuɗin. Kowa ya ji ya gani da idansa ya ga abin tausayi. Mata suna ta fitowa daga cikin ɗakin ƙasa ana koya musu karatu. Malamar ta zo ta faɗi abin da take koya musu malam gwanin ban sha'awa. To da muka dawo sai aka ce to ranka ya daɗe duk fa aikin nan da kake ta yi ba fa dole bane idan ka mutu ƴaƴanka su. Wani ɗan zai iya ce a tsaya. Wallahi sai da kusan sa kowa kuka a gurin. Yace to jama'a ga malam ga sifika ga sarakunanmu ga sauran al'umma ga shi ana ɗauka a kafafen yaɗa labarai. Ko yau Allah ya sa na faɗi na mutu to duk abin da na mallaka a kasashe 10 a ɗauki ɗaya a ci gaba da wannan aikin. Kuma ni na san abin da na bari, na san me nake nufi da ɗayan nan. Sannan ina roƙo su kuma zuriyata kowa ya bani 2% a cikin nasa gadon a haɗa a ciki. Idan an ba mata na guda 3 da 'ya'yana sama da 20 kowa an ba shi haƙƙinsa, to shi kuma ina roƙo a nasa haƙƙin ya bani 2% a ƙara a ciki. Kuma ya ce mana malam wannan aikin da ka gana ta yi wani ɗana ne cikin 'ya'yana ya faɗakar da ni ya ce baba ka tashi ka nemi aljanna da kanka. Kuma da kudinka. Kuma ya ce abin mamaki a cikin yaran ina ga kamar shi ne ma bai kai su nutsuwa ba raguwa. Na ce a turo min shi, an masauki ya turo min shi. Na ce kai a ina yace yana aiki a gurin, zan ce kai ya ce ai ni na zo same shi. Na ce baba yadda nake ganin duniyan nan wallahi ka tashi ka kashe kudinka da kanka. To abinda baka yi da kanka ba kana zaton wani zai ma? Ka tara wa 'ya'ya kuɗi naka ne fa, ka ƙi kai aikin Allah da su, ka bar wa ɗanka waye maka. In yace ba zai ba me laifinsa? Kai ma ba kai ba fa.